Ƙarar saukar ruwan saman da yake dukan rufin ɗakinmu ta haɗiye sautin kururuwan neman ceton ran da nake yi. Hakan ya sa na ƙara wage bakina tamkar zan yaga shi ina kukan neman ɗauki. Amma hakan ya gagara, wankan kuturu da sabulu. Dukan kawo wuƙa da ado yake mini kamar Allah ya aiko shi. Gashi ya datse ɗakin da makulli. Ballantana na yi gudun tseratar da kaina. Sai da na daku tamkar doya a turmin bagware ta yadda ko kuzarin yin ihun bani da shi. Sannan ruwan ya ɗan tsagaita ta yadda wani zai iya ji har ya kawo mini ɗauki. Sai na yunkura da ƙyar tare da yin wata marainiyar ƙara tamkar an shaƙe wuyan mage. Aikuwa haƙana ya cimma ruwa domin ba ɗau lokaci ba da jimriyar ɗaya daga cikin makwabtanmu yana dukan ƙofar ɗakin. Allah ya tarfawa gari na nono, ado ya buɗe ya samu damar ƙwatata da ƙyar daga hannunsa. Ban gane bayan dara akwai wata caca ba, sai da ado ya tsinka mini saki ɗaiɗai har 3 a gaban kaf jama'ar gidanmu, domin tuni hankalin kowa ya kawo gare mu. Abinka da zaman gidan haya kullum ana neman abin da za a yi tsegumi a kansa. Na tabbatar watan kasa faifai na ya kama, ko da yake ba wannan ne tashin hankalin ba. Bala'in da zan tara a gidanmu da ya zarta haduwar gas da fetur shi nake tunawa. Rarrafawa ne gabansa haɗe da riƙo ƙafafuwansa. Ina faɗin, dan girman Allah ka yafe mini ka janye sakin nan. Wallahi abban mu yanka ni zai yi. Ko sati fa ban cika ba da aka yi biko na. Bincike ƙafafuwar sai tare da hambare ni gefe har sai da komai nawa ya tsaya cak na wucin gadi kafin na dawo daidai sakamakon kaina da ya bugu da ƙarfin rumfa. Ya jima bai kashe ki ba, mai halin bera. Abin da ya haɗa mu kuma ya raba, don haka ba za ki kuma kwana a gidan nan ba. Na gaji da zama da barauniya. Kullum ni kenan shari'a tsakaninki da mata kamar wani alƙali. Kiwa jama'ar gida sata, kiwa na waje sata, in yi sasanci saboda rashin mutuncin ma ni ma kaina ki lalube ni. Dama girma da kimar mahaifinki yasa nake raga miki. Yau kam tura ta kai bango. Ba tare da tausayi ba, Ado ya turo ni waje cikin duhun daren damuna. Haka na durfafo hanyar gidanmu ba tare da na san inda nake jefa kafata ba, sanadiyar tashin hankalin da ya mini ƙawanya. Jini na bai kawo wuya ba, sai da mahaifina ya wanka mini marin da sai da ji da kanina suka ɗauke. Kafin na dawo daidai, amma muryarsa ta karaɗe lahirin jikina yana bambami haɗe da yunkurin ƙara dukana. A rikice na furta, don girman Allah abba ka yafe mini. Wallahi rantsuwar musulmi ba ni shan komai da kuɗin nan. Ko bakin shayi ban taɓa sha ba, balle ƙwaya, ba ni darga, ba ni caca, ban faɗa hannun 'yan damfara ba, ban shiga wani aiki na mugun abu da kuɗin nan ba. Kawai tsautsayi ne wanda kaddara ke kumshe da shi. Cike da ɓatan rai, abba ya ɗago kamar zai sake kai mini wani marin. Yana cewa kaddarar gidanku? Ki har kin san kaddara? Ina can ina Allah ya ce annabi ya ce, ashe ni ban sani ba na bar baya da ƙura? Ki ga ki 'yar malam kin ki halin malam ko? Da mutunci da daraja ta kike so ki saka ni kunyar duniya? To wallahi ko ki faɗa mana abin da kike yi da kuɗin nan ko in fitar da ke zakka a 'ya'yana. Sanin hali ya fi sanin kama. Idan ran abu ya ɓaci ba a haifar ɗa mai ido. Don haka a firgice cikin tuntuɓan harshe na furta, don girman Allah kada ka tsine mana abba. Yanke igiyoyin aurena da Ado yayi su kaɗai sun ishe ni bala'i. Idan ka tsine, tsawar da ta gigita tunanina ce ta sa na kasa ƙarasa kalamaina. Cikin ɓacin rai ya ce, idan kika sake faɗa wata kalmar akasin wacce nake son ji, sai kin yi dana sanin zuwan ki duniya. Wani sabon kuka ya kubce mini mai cike da zallar nadama. Wani irin raɗaɗi daga ƙasan zuciyata yake tasowa, yayin da al'amarin da ya sada shiga ta wannan halin yake dawo mini daki-daki a cikin ƙwaƙwalwata. Kowane lamari yana da mafari ko kuma sila. Nawa mafarin mahaifiyata ce. Tana yawan mini huɗubar mage haɗe da tilasta mini samo kuɗi domin zubin adashi a lokacin da Ado zai ƙara aure domin in fita kunyar duniya. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, na shaida mata bani da wata hanyar samun kuɗi. Bata bar ni haka ba, sai da ta koyar da ni babu rage kuɗin cefane tun daga farko har ƙarshe, tare da nuna mini hanyar satar kuɗin Ado. Karatunta ya zauna daram a kwanyata, kasancewar tana da usulin koyarwa. Ko da na shiga rudani da kokwanton saka rayuwa ta cikin haɗari ta hanyar tura ni ramin maciji ba tare da sare masa kai ba,
sai ta yi mana amfani da hikimarta ta hanyar kwadaitar da ni ribar hakan. Duk nufinta ba wai don tozarta ni ba, sai dan na samu suturu na kece raini, in canza kayan ɗaki na idan duniya kafin amaryar Ado ta zo ta fi ni. Ta ƙara da cewa matuƙar kika yarda kishiya ta fi ki a sutura da kayan ɗaki to kin shiga uku. Don haka tun wuri ki nutsu ki dawo a hanya. Da wannan na sake gamsuwa da raunanan hujjojinta da nake gani ƙwarara ne a wancan lokacin. Na fara amfani da huɗubarta gudun raini daga kishiya. A lokacin da Ado ya fahimci canji a abinci sai ya daina bani kuɗin cefane, ya koma yana kawowa da kansa. A nan ma sai da mama ta sake karantar da ni wani babin wanda ban san da zamansa ba cikin littafin dabarun satar kayan miji. A cewarta idan ya san wata bai san wata ba, ya dinga ɗiba da yawa tun da baya ganewa. Ai kuwa take na koyi halin gafiya da fara ɗauka a duk wajen da na samu sarari ba tare da sanin mama ba, bisa ingizawar zuciyata da tururin kishi kar a zo a fini. An sha kama ni na yi sata, amma ko a haɓar hijabi na, domin burina in ɗara kishiya ba wata iske na a gida ta fini ba. Don a sasanta da mutane ba wani abu bane, gobe ma sai na koma. Yau ma Ado ya ajiye kuɗi 30,000 maimakon na zari kaɗan kamar yadda na saba, sai na kwashe su gaba ɗaya, kuma aka rashin sa'a a daidai lokacin shigowarsa ɗakin. Dalilin da ya sa ya naɗa mini na jaki tare da katse injin da yake saita numfashin aurenmu. Tsawar da Abba ya daka mini ce ta dawo da ni daga duniyar tunani. Take na kwashe abin da ya faru na faɗa masa. Sallalami ya dinga ya cika da mamaki, da yake shi mara gaskiya kamar mai yakakken wando yake. Take mama ta fara kame tana cewa kamar majinyacin da ya ga likita. Amina, yanzu dama ke kika warware sakar da na yi tsayin shekaru? Ki yace kika rusa tarbiyyar da na yi wa yarinyar nan akan wani makahun tunanin ki na banza? Ya zuwa gare waya, babu mutunci, babu ɗakin. Mama ta buɗe baki da zumar magana. Abba ya ɗaga mata hannu tare da katse hanzarinta. Hawaye suka fara zuba daga idanuwansa, suna sauka akan hannuna a durƙushen da nake a gabansa. Jin su na yi kamar digar tafasasshiyar roba a fatata, tamkar da rikibiya a zuciyata. Idan zan iya tunawa, tun da na mallaki hankalina ban taɓa ganin kukan Abba ba ko rasuwar kakarmu. Idanuwansa sun yi ja amma ba ga kwalla ba. Gashi yau a sanadina hawayen mahaifina na ɗiga. Kai cona, ni Maryama, ina ma rayuwata bata kawo wannan lokacin ba. Bayan mayar masa da dare da ran kure, ta yadda na cika masa shi da tashin hankali, gashi har da kuka. Ban gama sanin alli gawayi bane sai da kakkausar muryar Abba ta ratsa kunnuwana da wani amo mafi muni da firgitarwa. Hukuncin da ya yanke ga mahaifiyata yasa bugun zuciya ta ƙara tsananta, ta yadda nake iya jiyo sautin ta tamkar za ta balle kirjina ta fito. Lallai ba kowa yanka mana wannan kazar wahala ba, face mahaifiyata. Gashi mun fige ta a mafi munin yanayi, ta zama mana maɗaci a baki. Cikin wani matsanancin tashin hankali na ɗago kaina ina kallon Abba, ko zan ga sabanin abin da ya faɗa a fuskarsa, domin ban taɓa tsammanin ƙarshen Alewa zai zamo ƙasa ba. Amma sai ya ƙara jaddada maganarsa ta hanyar yanke dukkan igiyoyin auren da suke kansa a gare ta. Gashi dai daga ni har Umma ba mu ga tsuntsu ba, mun ga tarko.